Assalamu alaikum muna tallata muku sabon channel din mu wanda yake dauke da abubuwan da za su kawatar da ku da waƙoƙi irin na zamani kuma daidai da zamani wanda za su kayatar da ku kuma su nishadantar da ku saboda haka ku biyo mu channel din mu mai taken suna Jafar Zaria TV saboda haka kuna tare da Jafar Zaria TV za ku samu abubuwan nishadantarwa da waƙe-waƙe daidai da zamani da yan zamani sannan kuma akwai abubuwan da za ku nishadantu da su kuma ku ilmantu da su sai ku biyo mu zuwa Jafar Zaria TV ni kaina Malam Daushe ko da yaushe nakan shiga manhajar Jafar Zaria TV dan kallon waƙe-waƙe irin na zamani ku biyo mu Jafar Zaria TV to mun gode ciyaman kamar yadda ciyaman ya fada muku Jafar Zaria TV kada ku manta kuma yanzu ma haka ga mu a wajen aikin Babu Bashir ma'ana Bashir Sa'idu for governor 2023 Kaduna state shi ma za ku same shi a cikin Jafar Zaria TV wannan haka yake mun gode muna muku fatan alkhairi masoya mun gode kili na Hausa TV